Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na shin ko kun san wadda Hausa Media ke kawo muku kowane mako. A yau ne za mu ɗauki wasu daga cikin kalmomin Hausa mu ji shin al'umma sun san shi? Ni ne naku Abubakar Lele, ku biyo ni ku sha kallo. Insha Allah. Me sana'arka? Sana'ata dai ina sai da dankali sannan ina dan taba harkar waya jagwal haka. Shin menene abawa? Ko ka san menene abawa? Abawa zare akwai wani Nura M Inuwa. Akwai wata waka da yake yi abawa ni ma ina jin ana faɗan abawa amma ban santa ba. Baka san menene abawa? Wallahi amma na ji ana faɗa. Kai mutumin birni ne ko na ƙauye? Ni mutumin birni ne. Shi sa baka san me abawa ba? Shi sa ban san me abawa ba. Ka san menene abawa? Na san menene abawa. Menene abawa? Kamar Hausawa wanda suke magana zare da abawa. Ita dai Amma to shi abawan kansa menene shi abawan? gaskiya na san abawan amma na manta shi ne. Ko ka san menene abawa? Abawa auduga da auduga ake yi, Ya yake shi abawa? kada ta ake kamar zare. Kafin ya zama zare ne ko kuma bayan ya zama zare? A kafin ya zama zare ne, kada ta ake tukunta zama ita take zama zare, ake sa abun nan mazari ake kada. Suwaye suka fi amfani da shi abawa? Tsofi ne dai suke kada ta, Hausawa ne suka fi amfani da shi, ana samun sa gurin yan koli. Da maza ko mata? Mata ne suke yin sa, tsofi mata. Da me ake hadawa daga cikin abawa? Auduga ce. Da me ake iya hadawa da shi abawa? Ana ita auduga ainihin ta audugar ake sai dai a cire 'ya'yanta kawai su tattala ta su kada ta. Shi ne nace idan aka kada shi me ake iya hadawa daga cikin me ake iya fitarwa daga cikin abawa? Zare. Shin ko ka san menene abawa? Abawa gaskiya ban sani ba. Shin menene abawa? Abawa zare. Zare ko abawa? Abawa zare ne abawa ai. Abar da ake kada da auduga shine abawa. Ok, ba zaren ba. Ok, abin da ake kada shine abawan. Shin ko ka san menene abawa? Abawa gaskiya ban san menene abawa ba. Menene abawa? Abawa. To wannan tambaya ban san ta ba. Da barbarci. Mana. Ya za ka mana da barbarci? Ya sunan? Muhammadu Mustapha, kai kanu langule. Kana ji barbaci? Ba na ji. A to shikenan. Wannan ba Allah ya ce bai san menene abawa da Hausa ba. Duk mun tambaye shi ya ce ba zai iya faɗa da Hausa ba, amma ya faɗa mana da barbarci. Don haka za mu gani mu tambaya mu ji shin abin da ya faɗa haka ne?